Sanarway Sanarway Zetman Media kana gayyatar ku a wata gaggaruma program na wani jarumin mu Honorable Samson Zubairu wanda aka fi sani da cewa zaman lafiya launching nashi tana zuwa kamar haka ran 19 ga watan 2 a shekara ta 2023 title aure baya super volunteer wuri Equa Church number 1 Billiri lokaci karfe 12 na rana wanda ya dauki nayi wannan program wato shi ambassador honorable Dauda Stanley